Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kannywood Today TV. To mai sauraro da na subscribe da sannan ka danna mana alamar karawa domin sanar kai sabon shirin da zaran mun dora. Shahararren mawaƙin nan wata kan kawo dan sarki ya saka muku ta sabuwar waka sauce wa laƙabi da wasa farin girki. To mai sauraro da na mana subscribe sannan ka danna mana alamar karawa domin samun sababbin shirin da zaran mun dora. Ba kusance tashar Kannywood Today TV wanda ta kasance tana binciko muku sahihan labarai a masantar Kannywood gaba ki daya. A yau tashar mu ta sake farauto muku wani sabon waka mai suna wasa farin girki wanda kawu dan sarki ya saka a yanzu. To mai sauraro ba mu da alhakin ɗaura bidiyon wani ko kuma waka wani sakamakon mallaka na mai shi, amma sai dai tashar tamu ta kasance ta dinga binciko muku wasu sahihan labarai da kuma farauto muku sabon waƙoƙi da zarar wani jarumi ya ɗaura. To kamar yadda kuka sani, kawu ɗan sarki wanda ya kasance yana saka muku zafafan waƙoƙinsa wanda ya fice a wajen iya lafazi a soyayya da kuma sauransu da nuna mara cewa, to ya sakar muku da sabuwar waƙar sa wacce laƙabi da wasa farin girki. Kar ku sake a baku labari, kar ku sake kuma a ce za a tura muku, ku yi maza ku garzaya kai tsaye kan wannan YouTube channel nashi mai suna kawu ɗan sarki domin samun cikakken wannan waƙar ko kuma bidiyon gabaki ɗaya. To domin ƙulla alaƙa da mu sai ku danna mana subscribe, shi ma sai ku danna mana subscribe domin samun labarin da zarar ya saki wata sabuwar waƙarsa. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Taka ne za mu ji daɗin binciko muku labarai kamar yadda muka binciko muku na kawu ɗan sarki wanda saka muku da ta sabuwar waƙa wacce laƙabi da wasa farin girki. To mai sauraro daga jin wannan waƙar abin al'ajabi da sauransu da kalaman soyayya da kuma wani ɗan tarihi da ya faru a ciki, labarin soyayya ɗan kaɗan, ku yi maza ku garza kai tsaye, kar ku sake a baku labari. Kuma kar ku manta fa da danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙarawa domin samun wani sabon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ku kasance da mu. Mun gode. Tashar Kannywood Today TV. Kannywood Today TV.